yankuwa musulmi dole a zamaninmu na yanzu mu san wasu abubuwa. Yanayin da musulmi suna ciki a wannan zamani hatsari ne. Duk masifun da suka sami al'ummar musulmi ba shirin kansu ba ne, wani maƙiyi ne wanda ya fi su ƙarfi, ya fi su wayo, ya fi su dabara, ya ja su, ya saka su a cikin wannan sharri, suna nan ciki har yanzu. Sannan kuma duk musulmi ya sani rabon kai da kuma wato yanke hulɗa da zumunci tsakanin jama'ar musulmi da kuma rashin samun ƙarfin kare addini sai dai musulmi ya samu ƙarfi akan kashe ɗan'uwansa musulmi da ake yi. Wayannan duka ba abubuwa ne waɗanda ya kamata a yi shiru a kansu ba, ya kamata a yi tunanin yadda za a dakatar da su, yadda za a tsaida su. Jama'ar musulmi, Allah bai ce mana mu yi haka ba. Dama idan an samu rabuwa to an samu gazawa, tunda Ubangiji yana ce wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, kada ku yi jayayya a tsakaninku akan abin da babu jayayya a ciki, in ya shafi addini kada ku yi jayayya a ciki, domin kun yi jayayya a ciki lamarin ku na addini tafshalu, za ku gaza wa tadhhaba rihukum, kuma daularku wanda Allah ya ba ku ta tafi, ikonku da Allah ya ba ku ya tafi, ƙarfinku da Allah ba ku duka tafi, iliminku da kuka samu ma duka ya zama ba shi da amfani. To halin da muke ciki a nan, shi ilimi kam ai shi ne umarni da abinda Allah ya ce a yi, da hani daga abinda Allah ya ce kada a yi. To tunda malamai su kansu suna faɗa, za ka gaskata wane ne, za ka ƙaryata wane ne, abin duk ya zama kamar abin wasa. Saboda haka wato mu nisanci irin wannan abin da muka faɗa na rarrabuwa. Sannan kuma ya kamata, kamar yadda ne muka faɗa, shi gaskiya ɗaya ne addinin musulunci da baki ɗayansa gaskiya, babu wani abun shakka a ciki, amma fa in ka gane shi. Saboda haka ba ka iya gane addinin musulunci da kanka, gara ka san ta ina za mu koyi addini. Za mu koyi addini da Qur'ani, hadisi, ijma'i, qiyasi da kuma tunani magabata na kwarai ko? To ai wannan kai ba za ka iya ka gane shi da kanka ba, dole sai ka koma ga ma'abota ambato su ne ahlul zikri, malamai waɗanda sun kware cikin waɗannan abubuwan sun san su, ka koma gare su su koya maka addini, sa'an nan ka zama kana fatawa, ka saurari kaset, ka zama malami, ka ji wani yana wa'azi ka saurare shi, sai ka ɗau kanka ka zama malami. Kamata ya musulmi in ya ji malami yana magana ya haddace abin da yake faɗa. To amma malamin ya zama malami ne, akwai malami na gaskiya, akwai kuma wani mai da'awar malanta, domin duk wanda ka gan shi yana kafirta musulmi ba malami ba ne, duk wanda kana ganin shi yana kira kan raba kan musulmi ba malami ba ne, duk wanda ka gan shi ya raba al'umma, wani ya ɗauko su musulmi, wani kuma musulmi kuma ya zartar da hukuncin lahira akan mutane a duniya, ba malami ba ne. Domin malamin kwarai ba zai kafirta mutane ba, malamin kwarai ba zai karɓe hukunci daga hannun Allah shi ya zartar a nan duniya ba, dole ya yi aiki da abin da Ubangiji ya faɗa da manzonsa suka faɗa. Kuma malamai na kwarai magabata, na kwarai managarta, ya saurare su, ya yi aiki da abin da su suka faɗa. Wannan shi ne za a ce malami ne na kwarai. A taƙaice dai, ba za ka zama malami ko mufti ba sai in ka karanta wato littafin Allah da sunnar ma'aiki da kuma ijma'in malamai da kuma hanyoyin fahimta ta kwarai wanda za ta kai ka a kan ka auna wani abu wanda ya zo ba nassi a kansa kan wani abu mai nassi wanda ya gabata, shi ne abin da ake ce masa qiyas. In ya zama jali ko ya fi kome ma wato da